Ah, to Sandaki, someone to Ishad Allah de Galadima, gonna make a program on the Chacham to Chaar, Chaar and Gruana Dul Peters to Liberta. Labu Midi, ya won't come to meet young chairman Zayoda, gonna ma Kwan Gurwan and Juan, come on much at the youngest Yagun. Labu Midi. Chongada sanu tamande oh sanu awa madal sanu fa to a chongada a kafumi sunwa kuma tulu wannan chongona a burga to suman tu ga Allah Daniel miyane nda mene yir kap ko tabrusa zar yabat to ma nyar monda kuma mai wulto chapol mi yanda dan kuma chongon a sake barin nasara a tenowa kana bushin kuma bayan wannan tenowa ku farko dan ka tafi masu mu chat ka tu na iri ciyan kan gyo ka ta tu a dulgam la akiligeyo kuma ma su a fum kuma iri challenge wannan ka ta tu a kiliges so manyar monda kamar yadda yodan kya cin dangunan kiliwan dan matafi kapkunan bonyes wani wubsu na yawon ana ban cikin jan mafin gurwan monda murga sabar su mun tayal yawa guda nan bon yal zar dan atu gama wasu abul gangam an gabti daga munvaransu zuwa gunsu har an dai village amma me ne matasa ba ma turkici wan dan Allah ya tu har shugaban shi wabul din bulum gyagin cha Allah kun gyagin gyagin cha Allah kun gyagin haka to kaga gima ba na karmin gutun haka ne domin abone usi ba wannan ataba fiyarangon Allah meeting kuma ba zanwan dan matching meeting branches cup dan cha dan cha man ko dan ta fi register ba ta manan haka nan bon ambulance national id card dan cha fi fuji dun to haki lawan da buam cat 2018 mata lori shi har ya wanci a sunan zaddiya secretary ah to kuma zarsu wannan tafi register ba ma zar kadan har ga balti ta yana ngirwan jagoli daga flatwar chairman yan dan ganin mature ko ya mi hangal mufu gore ko dan ganin ta Allah su 70 ne ah gaskiya wonderful banda gi voters card dan ma biya wurba mun fi dan mi alur shi da makara shi ta man fi mun wannan kusan ya unit ka kun mu dan ta kare ga ya ji kun gurwan dan mafi banda gi mata shirya ball cup kiyasin murgudi don kya fan kya yal kya Zayoda kai lamun mu ci ko chama haka ne sai murgudi ba shi anda kayan yawa to sai mu ta wurtu dan ganin barin bitum wan dan majiya ga ya sto da murgudi sai mu ta figi kuma a ce dan ganin kyalti ga branch 1 kai to ga budursa chama Allah meeting cup ki Zayoda kuma ji mun da gin ma mu fu wannan anjuan don ta ya tafi 20 ne ma to chongada masu man chat kada ni ne da kawul adul gam sangami ko sangishi kya pank ya munwam yawon gin wulutu a cingo sangami gin chatun sangishi har ma ya pank ya lisansi ya gon kaman especially kaman gami in cha mana sansu gishi ba cha su 12 san don cha ya sansu gishi ya gon wasan cha gomtishi so kyan kya gwanin ni da kawul adul gam gishi gine yawwa manyar monda dan ganin barin sun ma mu wulga ta visan sun yawwa visan ga mata visan gishi duk mu wulgi dan akan gije ta kanni na so ga rawus haka amma ba domin cikin kan yal ba manyar monda mi yani yawo da mini shugaba matasa ba ni mun san ga me abuwan ba barin ga mandar kikarin anjon dan matito zaben gu farko ati mun san ga mi zar sun bulum kare ga jikku delegate so idan da akwai bangaren shi gwanna san ga mi gwanna san ga shi kuma shi labni gida kaga da dan an ba mi shugaba yi cigi dan mu ga mu ga ne wa gun budin dan ba an ga la ba
mun san ga mai out of zarsa 31 da magidigan zabe ba ta wuce zarsun dabban ba wow to kaga ba ta turwanta ba ma'ana da na zanci bangaranci mifi kan matasa da dantsin ba mini shugaba ba so gi ngadnigi dangandun zarsu ikon ya gon kawai na masu ne ga masun dan ta ci angun wankin su a ci nasara ge to an tiyele ba ta tu nasara ba to watan ga zarsu ga gurin gonto kuwa ne fiji sun cewa mun san ga shifa ba ci su mun san ga me ba to wato da idan dan gunin wannan ji su kuma ba ta kon asalin gidne ba to ya gon kuma da yake ka san an gace kamar kawai ba gona sai mun gidan ran da ban tabar kan fi ko to tun bita kawai ai gona mafiyar to sai mun ji sun cewa ya wannan san ga shi an mure wannan rubun da mun kuce to na lugushi shigan ta bitin ce domin ta da kuce su daure to da san mun na mun san ga mai ai cin ma da mun san gashi can shi ta furshi aiki can shi ta furshi inda tuma sai ko wanda ga siyasa ko wanda ga gwamnati an ta furshi appointment ci ci bashi ci kam gudu ai ne ne sha ba ta furshi ba ko sai ci kam gudu sai tun yanga su so kaga giya gane wannan su in ga ba na fi kon ba mi yani da mu madi kafin nan madi Zayoda national mafi Zayoda fuji kuma galib mitin yadda mai wulfi ne gane ne mitin mai wulfi san ga ne ba gora ta bishin kan ta ure ki wulfi ne gane ne kuma ba mai mikan ba so yin shugi dan ne manual rubige in ga kan rubige kamar mai ne ba san ma a tin ba mu saurari ba domin ma isan ninne ne da chatta sunan sayawa sayawa nan bon ko ki na san ga ne ko ki na san ga shi domin mai gidan mai san ga mai gidan wa mun ci da san ga shi ne ga gidan yayi na san ga shi ne kuma yaro wasan ci da san ga ne so dangane kusan kullaye matasu ma rigi manuel libigi sai dai gonta su mun ra'anta wulfigi to ji wasu ne kwas wannan dan gurin wannan ya kwan wannan ya to chairman ku Zayoda a da wannan man biyan wasan kan anjuan labu mede mai mande sandaki sumantu isha da ladi galadima wannan mai kinki program din di wannan cha chimtitu char char nan gurin wannan adwal shiburta tabbatar su mun kwana ne tuma fiangantas gonda mai lirki man ne ko zamar singo akili labun miya YouTube channel wom da Hila TV sumantu isha da ladi galadima char sawa kai to sun dami tuma wanda mun to ma cikin ayi daga lugwannan majirai to chongada to dan ka ci da dai na ngishi go kai dan kafe akeno to yan gadi da mafikan cin munda to min an ga finga nan bon ta burgun batlam to akwai dalilin gidanci haka ne kuma akwai gidan gidan zarsa hange shi won ci su aka fishi min an ga fa dan ganin gayya ta lami dan ganin gine wulsun ci yana go cin labni pol gine wulsun ci yana cin labni kefos gine wulsun a ci yana cin labni apolos kamar yadda na fara zamanin littafi nan ne shi wurin sun gani da damken ba mi su un son ho munge abu fi shakara guda wupsu dan wadiken ya tsayawa yir cikinken ta gambulin mene gane ga wani gane wani gane wani ba ko na yawon da muna ka ba aiki ne ma na fuzar suna yawon har ma na gamzan muna wulshi to chon yallur mi dan 30 ka kullum keni mafi juam gam ka kuma rizar shibirsu farko yan shi inda mafara ke ne maman juam ni kono to kongir wannan cha dambarti an gabe daga shugabanci dan miyafi to kuma yar to kwanta fumi miya ne mama fushi gwamdan miya ga matsinin gima gamzan wanda maman tsin kapkana mayas maman tu mazawan da madirgai domin jinta ta bitta da jinma ta bitta da ma hada da lies don ba mace kenan chon dan agamel nan bon zars nan bon vi nan bon ba afigi aje ko kuskure desida so ba mace kenan tijin miya gamaji allan suwan miya ne matasa wata birsa maman bi tum wanda mafu jam mun wannan ci da miken tufa irin gurbulin ga mi gin fa a kunni ya shige ya shi mata sun da su villain su wasu yan ba ta diyan man da ya da gibi can yan gas kuma
mai sun tu dama ya ce inda cin da mu ya kes sai mai sun mataki won amma sai won amma tasa tun miya ni dan ciwon a ciya mun na yin yirwa sun mafudin kuma ba macikin gayin domin duk kamar wannan kafi yan ba fi nan bon gamwan ba alim nan bon to kya ga dama ko nan dum inda kallar da kya fuzar sa ba tan ya riga mun domin cacin nagarwa na ne sha to gin ya jibka da ngirwan dan miyan alto yan cion wasom gai mu tabbatar su sai yawa gamo masu mi da alim nan bon yadda yoda aka yi da yawa to kawul view wan yanda dan kul kacin shi birthday ya bat so an kacin shi ya bat dan kacin a dan kono kan iri ngirwan nan ja dan birthday da kya gwani iri action giwa kan bi a kilige so eto jakin da dama ngirwan dan matashi a table ai ta kon gwasanye yanke mana alubtin wannan jawun ge gwawo ya fi wani ma wanga mimi ya dan ai tunda ba mina chon mun yallu na ruwan nan miya kasa ga ya ci afumi mafan gofi yan da gire mafan gwasanye maman da magangan da magajeyi mafi sunan ne dan atakaice ofitin mai amma yas ba man yular look one di dan miyaniya masayin na shugabane yan ta kwan yafi wan an ta kwan yafi wan agamawan mafan gofi dan ma adjustini gwasanye ma ma ta adjustini sai ma hada da les ma cikin dare ce to amma kya gwa suburtes kaman yanci tufu wannan adamar shi kyan kya gwa yancan alto fo ba ma kaman kasin jagon ba lalle ta shal mitina san te ta tafi wurin da shinin wasan tuge kyan yawa dangane na ivin dan ya wuldun ta wumi ya ga wannan cha laf ayata kasin ba gurin kuma gurin kuma yan ba can da ayata dan dan mahadacin kidun ai ba yan nam din to yan police nan dai kada ka tun komi ya dul machine kya home to literally da kya tare malter because ta furmi shugabancin a dur matasa ba wai tunu gundu dan ka litsin nan fada wa wan sai kono yan dashi ta bukata wan sai ya mantu gudan so miyan miyan dun headquarter dun ba miyan sun halubuwa nan kuma ba mai cikin rigamin ma ya kyalum yanyal ya kun to mal ne rigin wannan an ga mai ayar in bayan ce miya sun kuma miya ri ta yasin zangon ma ko aka bit ko azan ko du gwar da shi ya tun wa ya kwansa ko washi kuma yana ko ne man bi ara to din kuma ba miyan kada mai yirga makarba jagonci Allah su wasan dan jagon ta gumi ta man lordi da to kaga miya ta tashi a tin wa fupi ai yawa to kyanu mun yalgo kyawu mun gurwan nan cha kwanan yanguwa ya damarki ko cinyari yana da tum awul ko yankya tu number kyaran waska ya kacin tuka futu don durgan miya su ya lwom tu lu miya su ya lwom tu nay mari tu ti jagon don mai fichin kai ya lwom wai nakar so chongada na cin gonda ka cin shubur tuwam di tibutar su kaman jagon nan misali iri challenge wannan mai face na ya tuno to cirkan gidan gandun mafi yan uwad matasa nan ta miyar muwan shi ta miyar gudi kono don tsinin nan ya tsari gitu ga maskina yana yagon kono mandar su buru skip aljihu so na ce ya yawo mini shugabane ma na fi na yawo ma fi a ti zangi yawo ma mi da gibe ba ni gwan kwani fumi ba to kono fi hakuri dama an gari ya to wanda ta fosan fi hakuri amma an ki kasa ya kallo ba gwan fosan fi hakuri ba to duk da shi gidan yalli ma gwan na fitin gidan gwan nan ba a fitin mun da giri ba ta fi hakuri lokaci ya majidan dan gini motsin mafan ninne inda na da turmi gidan gandun wanda na mafitin gidan gidan gandun yi yas kuma kono bi dan usun cewa ni dan us domin gidan gidan da mikin dan sun amma karfin gidan gidan tsakanin miya ne take yani to dan sun ne ya yan ta addaba ta game ba ko da bani ne kono ayi gidan ne zan fara sar sun sun na mai game sun gala ko gamta mata budi wood gidan mun ta budi to an bi man da cimga ya gonje bisa ma cikin man da cimmi to ina jin mora giga ma mi cin ga ya gi ma ga giga na mi to zanga jabo to ya shi da mun tsina nufi man da gidawa to dalili gi mi kon kono man dar su buris gibi
ina mun dole mai sumsun shewon babu gwan na wadi afu gwan sun bi dinas gani gani ne gani da na an bi a kashon gardi ni an ma an bi kashon gardi ba idan ko ba ko ya fu mu da ya fu ba to ina an dole masa ringa table nan ba to ci an lokaci mai da masa tafiya ku ta mandar kamar da mun na kwanci mun na ya gura rantar gani ne to fige ba na fi siyasa mu kwanga dubin ba min dan siyasa ba ginin gidan gidan ganda a ci miraman da ya ci miraman kuma misu a man bindar ganda kife in tsawon ya yarda to formi lokaci kawai to yin gidan gidan gandon a wafara to mun ma yarki mun wanda kuma ka mungir wannan ma kwan mutumta kuma miyawul kitu yanda dan a kwan bi munda kada an bi tu kawai cha kwan ni ci han ya cimki to dullu iyar tu yawon mu juwa mun gami kuma tungwon ya somme da mafin gar mu wanda yagon nan kamar yan dan gawun ma buja mai fan ya ce libgon mai yanga wannan afi a lokaci wannan a cikin farkos kuma mawun gwi wanda kwantu wa mafi min ken to miya wultu mu burunta gwon baya miya laptin gwi wanda ya fu min ya laptin miya kutun miya ni mashishon mu voran je de aji mo cikin na munda so ni durigin miya wulkitu maman banci program yawon man yarki mun wanda sumantu isha da ladi galadima aka Chaar sayo kai man yarki mun